Burga, K-Slick, start me a beat. 1 in 1, Abu Bilal in the building. Galagi Studio Record. Wata na so ta guje ni, na sa ta raina sai ta bari ni. Wayo Allah kin cutar da ni, wayo Allah kin cutar da ni, wayo Allah kin guje ni, wayo Allah kin yaudare ni. Na so a ce ki aure da ni, kasuwar bukata ki je da ni, ki nuna wa duniya babu yani, kin ce da ni zuciyar ki ta wace, duk sirrikan raina naka ne, hatta jini da raina naka ne, ki sani ne dan na zamo artist, a yau na gane san ki ƙarya ne. Wata na so ta guje ni, na sa ta raina sai ta bari ni. Wayo Allah kin cutar da ni, wayo Allah kin cutar da ni, wayo Allah kin guje ni, wayo Allah kin yaudare ni. Kin mai da so bai da gata, kin karya zuciyar 'yan mata, kin sa an ɗau halin mata ɗaya, ba sa soyayya sai da mai mota, ba ta soyayya in babu data, ya wata ke so har ran talata, sai ta ƙaran da kai sannan ta barka, na san ciwon so a zuciyata. Wata na so ta guje ni, na sa ta raina sai ta bari ni. Wayo Allah kin cutar da ni, wayo Allah kin cutar da ni, wayo Allah kin guje ni, wayo Allah kin yaudare ni. Kin guje ni, kin yada ni, kin so na faɗi na daina gani, sai ka nice ta ban magani, ta sa na aranta ta kula da ni, komai in za ta yi shi sai da ni, ba ta cin abinci in babu ni, wallahi kadi ina son ki, ban yi rayuwa idan babu ke. Wata na so ta guje ni, na sa ta raina sai ta bari ni. Wayo Allah kin cutar da ni, wayo Allah kin cutar da ni, wayo Allah kin guje ni, wayo Allah kin yaudare ni. Yeah, shout out to Abba Telo, shout out to Tanimu, shout out to Abubakar Bebeji, shout out to Halimatu Sadia, shout out to Adrian Abdul, including my fans. Now go day.